tahiya dai turan giwa da martabar mulki ka taso. Umar babanu mai kasar mani kwanda shiri dirbin katsinawa. Ja tahiya dai turan giwa da martabar mulki ka taso. Umar babanu mai kasar mani kwanda shiri dirbin katsinawa. Baba ka ja tahiya dai turan giwa da martabar mulki ka taso. Umar babanu mai kasar mani kwana da shiri dirbin katsinawa. Ja tahiya dai turan giwa da martabar mulki ka taso. Umar babanu mai kasar mani kwanda shiri dirbin katsinawa. Yau ashe jure dahi tabbas sai bauna, jure wari wannan sai toha, jure kurau tabbas sai goga, da kajilin zami sai doki, in akumari ne sai ja. Lalle da kajilin zami sai doki, in akumari ne sai jaki. Ja tahiya dai turan giwa da martabar mulki ka taso. Umar babanu mai kasar mani kwanda shiri dirbin katsinawa. Yau ashe Umaru ka zama turan giwa, tun asali kai ne ɗan giwa, ga basulma asali ɗan sarki duko, sannu mai yawan doki ɗan sarki. Baba in ka ba tarihi tun dirba gidaɗo, musulmi kuma turke na sulluɓawa, sai dirba sada kanan dirba gidaɗo, dirba Muhammadu dukko sarkin Katsina, tuninku ne Umar ɗan Ibi ma'ana sarki dukko ɗa gurin dirba gidaɗo, tuninku ne Umar ɗan Isa. Duk kuɗin gidaɗo kahin sarki, iyaye dirbin Katsina ya riƙi mani, tuninku ne Umar ɗan Isa. Ja tahiya dai turan giwa da martabar mulki ka taso. Umar babanu mai kasar mani kwanda shiri dirbin katsinawa. Daga nan dirbu Muhammadu ɗan sarki dukko, iyaye dirbin Katsina ya riƙe mani, dirbu Umaru kanan dirbu Muhammadu ɗan sarkin Katsina
martabar mulki ka taso. Umar Babana mai ƙasar Mani, kwanda shiri dirbin Katsinawa. Ito ku tashi mu gaida Lawal Bagewa, Dr. Lawal Usman sai mu yaba ka. Kai ka ce mu yo waƙar kuma mun yi. Dr. Lawal na gwamna SA Intergovernmental, na ajiya kuma jikan ajiya ne. Dr. Lawal na dirbin Katsinawa, ja tahiya dai turan giwa, da martabar mulki ka taso. Umar Babana mai ƙasar Mani, kwanda shiri dirbin Katsinawa. Ito ku tashi mu gaida Murtala Usman Mani, AIG kuma Sardaunan Mani, gida da Abubakar Matawallan Mani, da Baradan Mani Ibrahim Sanda, kaji gwanin dirbin Katsinawa. Abu Halilu dole na gaida ka, da jinjina ga wakilin Sardaunan Mani, da godiya ga gwagwaran Mani, sannu Murtala na dirbin Katsinawa, ja tahiya dai turan giwa, da martabar mulki ka taso. Umar Babana mai ƙasar Mani, kwanda shiri dirbin Katsinawa. Ito ku zo mu gaishe da ɗan Maliki babba, Salisu Sani ɗan Maliki Mani, Musayya ɗan Kayi Ibrahim Gwarzo, sai Jarman Mani Malam Sabo, Abashe Dardi su kai ne wamban Mani, kaji gwanin dirbin Katsinawa. Daga rukuwa Lawal Sule ɗan Mani, da kwai Idi Sule kuma sarkin Wada, Alhaji Ashir gaida wazirin Mani, da ɗan yashe gwanin dirbin Katsinawa. Ina gaida kala-kala gwani na cika soro, mai mani kyauta domin dirɗi. Jamilu Boy ina gaishe ka, da Khadimin Islam Magaji Dauda, gaishe ka gwanin dirbin Katsinawa, ja tahiya dai turan giwa, da martabar mulki ka taso. Umar Babana mai ƙasar Mani, kwanda shiri dirbin Katsinawa. Na gaishe da dirbu babansa Abu Mani, ja ɗamara dirbin Katsinawa. Baban Aishatu Umar Babani, ja ɗamara dirbin Katsinawa. Baban
zaki ta tahiya dai turan giwa da martabar mulki ka taso umar ba bani mai kasar mani kwanda shiri dilbin katsinawa ta tahiya dai turan giwa da martabar mulki ka taso umar ba bani mai kasar mani kwanda shiri dilbin katsinawa ta tahiya dai turan giwa da martabar mulki ka taso umar ba bani mai kasar mani kwanda shiri dilbin katsinawa